shamaki ne malam. Dariya ba so ba daidai ruwa daidai tsanki, babu gashin wance tokar ayo kisan wance. Rayuwa daidai ruwa daidai tsanki, babu gashin wance kar ayo kisan wance. Na fada komar makiya rashin sani, daidai ruwa na so su cikin zuciya kamar ruwa da kani. A duk sanda nake farin ciki su nake tuni. Ashe ban fargaba ba sa san dariyata. Mai sauraro sai ka je ni in faɗi tushen gini. Ban san na ɗaukaka ba amma wasu sun sani. Ina tare da mutane suna min wani gani, ina musu alkhairi suna yi mun burin sharri. Rayuwa ba tabbas. Tunda na yi waƙar ranar wanka na gari ba, garin Kano da Kaduna tunda sun kai arba. Da ranar wanka ko ina ya ɗauka, na yi waƙar jinjinar matasa. Dukkanin waƙoƙin ga na ga ɗaukakar masoya. Masoya ba sa fushi, da ba sa murmushi, tsakaninsu da zuciyarsu ba su da burin fushi. Dariya ba so ba daidai ruwa daidai tsaki, babu gashin wance tokar ayo kisan wance. Rayuwa al'umma suka fara dandazo suna ta magana, wane ne yayi waƙar ga kowa magana. Abuja na magana, Kaduna na magana, Kano ma na magana, manya magana, yara magana, zance ya biyo ta kunnuwa na. Rayuwa tunda na yi waƙar da magon matan samaran ma, sai mutane suka ɗauki cewa na ɗaukaka. Sai na kusa aure ta bayyana, sai na kusa aure ta bayyana. Kara faɗa bureka, kara faɗa bureka, kara faɗa bureka, ta zama suna ta fashewa. Mutane da yawa sun kira ni na gode, Nazir sarkin waka kira ni na gode, Adam Zango ya kira ni shi ma, Sadiq Sani Sadiq ya kira ni shi ma, Darakta Aminu Saira na gode, Freedom Radio sun kira ni na gode. Saboda maza jari wani jarin kuma alkhairi, ku bani kiɗi na fida kari baitocin bana inkari. Wasu al'ummar suna maganar na samu guri, ku tsaya ma aje batun maganar na samu kuɗi. Da kuɗin halaka ku bar ni da mu sarkin hakuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar M. Lawan, wanda aka fi sani da Shamaki. Ina mai tallata muku sabuwar waƙata mai suna Sabo da Maza Jari, wacce za ta fito nan da ba da jimawa ba insha Allah.
Kamar yadda kuka sani na muku alƙawari akan za mu fito muku da wani tsare-tsaren da za a ringa samun waƙoƙi akan shafuka na intanet da kuma website ɗina da kuma YouTube channel ɗina ko kuma na kamfani na. To a yanzu mun fito da wani tsari wanda za ku ringa samun waƙa ɗaya a kowane ƙarshen wata in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma kowace waƙa da nayi zan tallata muku wacce zan yi a gaba a cikinta kamar yadda nayi a wannan. Na gode. Wannan labari ne wanda na ɗauka, to ba ni da isasshen lokacin da zan ƙarasa shi a cikin wannan waƙa, to amma insha Allahu ku tare ni a sabuwar waƙa ta nan gaba mai suna Sabo da Maza Jari, za ku samu cikakkun bayanai waɗanda ba a samu ba a cikin wannan waƙar. Na gode.